Assalamu alaikum. Masu kallo da sauraro kuna tare da Danmasani Bidiyo. Ga labaran mako. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya taya gwamnan jihar Osun murnar nasarar da ya samu a zaben gwamnan jihar. APC ta fice daga cibiyar tattara sakamakon zaben gwamnan Osun. Wata kotun tafi da gidanka a jihar Abia ta yankewa wani direba hukuncin ɗaurin wata guda a gidan gyaran hali. Rundunar 'yan sandan Kano ta kama wani mutum da ake zargi da harbin mutane a wajen bikin aure a tudun Yola, Bajallabi. Iran ta nemi Qatar da ta bata damar binciken matukan jiragenta da ke tsara a ƙasar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taya gwamnan jihar Osun murnar nasarar da ya samu a zaben gwamnan jihar. Adeleke ya bayyana haka ne yayin da yake godewa shugaban ƙasar kan yadda ya ce ya tabbatar da an gudanar da zaben cikin tsarin demokaradiyya. Adeleke ya samu nasarar zaben gwamnan bayan ya doke babban abokin hamayyarsa Bola Bamiji da jam'iyyar APC. Nasarar ta ba shi damar ci gaba da jagorantar al'ummar jihar Osun da wani wa'adi na shekara 4. APC ta fice daga cibiyar tattara sakamakon zaben gwamnan Osun. Wakilin jam'iyyar APC ya fice daga cibiyar tattara sakamakon zaben gwamnan jihar Osun, kuma bai sanya hannu kan sakamakon ƙarshe da hukumar zaɓe ta ƙasa ta bayyana ba. Bayan kammala tattara sakamakon zaɓe da kuma ayyana Ademola Adeleke a matsayin wanda ya lashe zaben, wakilan jam'iyyun siyasa sun kasance a wurin domin sanya hannu kan takardun sakamakon da aka tattara daga ƙananan hukumomin jihar. Sauran wakilan jam'iyyun da suka halarta sun ci gaba da kasancewa a gurin yayin gudanar da ayyukan kammala tattara sakamakon zaɓe. Wata kotun tafi da gidanka a jihar Abia ta yankewa wani direba hukuncin ɗaurin wata guda a gidan gyaran hali bayan da hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa FRSC ta gano fasinjoji 15 da aka ɓoye ƙarƙashin tamfol na wata motar kanta a babban birnin tarayya da ke Abuja. FRS ta ce jami'anta sun tara motar ne a Yanya bayan sun yi zargin cewa ana ɓoye wani abu a cikinta. Bayan bincike, sun gano mutane 15 da babura 8 da aka lullube da kaya ƙarƙashin tamfol. Lamarin da hukumar ta ce ya sanya fasinjoji cikin haɗari. An kama direban motar, Umar Muhammadu, wanda ake zargi da baiwa jami'in cin hanci tare da kasa gabatar da lasisin tuki. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC a zaben 2027, Atiku Abubakar, ya taya Ademola Adeleke murnar nasarar da ya samu a zaben gwamnan jihar Osun. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter a ranar Lahadi. Atiku ya ce nasarar Adeleke ta nuna ƙarara zaɓin al'umma a jihar Osun, wanda suka bayyana ta hanyar ƙuri'un da suka kaɗa a zaɓen. Ya kuma yaba wa al'ummar jihar kan yadda suka fito cikin lumana tare da himma wajen gudanar da zaɓen. Atiku ya ce yana yi wa Adeleke fatan ƙarin samun nasara yayin da yake ci gaba da yi wa mutanen Osun hidima a matsayinsa na gwamna. Rundunar 'yan sandan Kano ta ce ta kama wani mutum da ake zargi da harbi mutane a gurin biki a tudun Yola, Bajallabi. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar a shafinta na Twitter, ta ce jami'anta sun gaggauta isa gurin bayan kiran neman agaji, inda suka kama wanda ake zargi tare da kwace bindigar da aka yi amfani da ita a wajen harbin. Ta ƙara da cewa an garzaya da mutane 4 da suka jikata sakamakon harbin zuwa asibiti domin samun magani,
sai dai likitan ya tabbatar da mutuwar ɗaya daga cikinsu. Rundunar ta ce sashen binciken manyan laifuka na SCID da ke Bamfai na ci gaba da binciken lamarin. Kuna sauraron labaran Danmasani rediyo. Za ku iya bibiyan mu ta shafukan sada zumuntan mu, Facebook, Instagram da dai sauransu, ko kuma www.danmasaniradio.com. Yanzu kuma labaran zai ci gaba. Iran ta nemi Qatar da ta bata damar binciken matukan jiragenta da ke tsare a ƙasar. Iran ta nemi Qatar ta bata ƙwararrun rundunar sojan saman ƙasarta damar shiga ƙasar domin gudanar da bincike kan makomar matukan jiragenta uku da ta ce ana tsare da su a ƙasar. Kwamandan kwamitin neman mutanen da suka ɓace na rundunar sojin Iran, Muhammad Bagarzadi, ya ce ƙwararrun Iran sun shafe watanni suna jiran izinin shiga Qatar, yana zargin hukumomin Qatar da jinkirta binciken. Ya buƙaci Red Cross ta gaggauta bibiyar lamarin, tare da bayyana damuwa kan wasu 'yan Iran 4 da ya ce ana tsare da su a Kuwait. Qatar ta musanta cewa tana tsare da matuƙan jirage 3. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, Masjid Ansari, ya ce matuƙan sun shiga sararin samaniyar Qatar a watan Maris, kuma Qatar ta ɗauki matakin kare ƙasarta bisa dokokin ƙasa da ƙasa. Masu kallon mu duka nan muka kawo ƙarshen labaranmu na mako. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wannan labarai suka zo gare ku, ni da na gabatar Aisha Murtala Muhammad nake cewa assalamu alaikum.